Baban Haidar ni siyasar kasar nan ta riki tani. Zabe ya matso amma na shiga tunanin ina ƙuri'a ta za ta tafi musamman a wannan jiha ta mu ta Yobe. A'a Umma Katiti ki daina wata damuwa tunda gaskiyar a fili take. Shi yasa ma shugaban kungiyar teloli na jihar Yobe Ahmad Alhaji Madu Mai Kwano ke kira ga jama'ar Yobe zaben bana mu san ciwon kanmu mu zabi APC sak daga sama har ƙasa. Shugaban ƙasa kuma zabi Baba General Buhari gwamna kuma mu yi ruwan ƙuri'u ga Alhaji Ibrahim Gaidam da mataimakinsa Injiniya Abubakar D Aliyu hakanan sanatoci yan majalisar tarayya da na jiha ku zabi yan takarar APC sak banda gaure banda zaben masu malfa kada ku dangwala wa kamiya miya ƙuri'unku ku zabi APC sak banda joni wannan sako ne daga Ahmad Alhaji Madu Mai Kwano shugaban kungiyar teloli na jihar Yobe Umar kasa sun dan APC Allah inganta domin share mulkin zalunci